Rahmatullahi barakatu abokai, barkamu da wannan lokaci. Abokai, yau na kawo mana wani mining na aba coins wanda idan kana yin sa za a biya ka $65, wanda baya jiran lokaci a ce wai sai lokaci ya wai ga lokacin da zai fahe ko kuma wani abu. Kawai wannan kana tara wasu adadin coins da ake bukata, za ka je ka cire kuɗin ka ba tare da matsala ba. Wannan aba coins din mining ne wanda ake yin sa a cikin Telegram. Kawai idan kana Telegram, na ajiye ma link idan a YouTube kake kallon wannan bidiyon a ƙasan description na wannan bidiyon, sannan idan a TikTok kake kallo na ajiye shi a ƙasan a cikin bio nawa, idan kuma a Facebook kake kallo na ajiye a ƙasan comment section na wannan bidiyon. Kawai da ka danna zai kai ka zuwa Telegram. Idan baka da Telegram ka je ka sauke Telegram. Telegram application ne wanda ake chatting da shi kuma ana yin mining a cikin sa. So wannan shi aba coins din coins din da ake bukata wanda zaka tara a baka wannan kudin shine zaka tara coins 400. Idan ka tara coins 400 za baka, so kaga akwai riba. Kuma ga wani babban abu a ciki, ga hinan muna gab da shiga Ramadan. Shi wannan aba coins din bari ku gani, ko idan ka je ka danna link din sai kai zuwa Telegram, bari ku gani za mu danna wannan shi aba coins din. Kana yin sa zai baka dama ma kana yi wuridi a ciki, saboda idan har kana yi zaka na istighfari kamar digital counter ne wanda zaka na dannawa yana irga ma daga ɗaɗɗaya. Ba mining bane wanda zaka danna bayan 24 hours ka dawo, mining ne wanda zaka na daddannawa. To ka gani zai baka dama kana dannawa kana istighfari, riba bi duniya da lahira kenan. So wannan man yana da matukar amfani, yana kama wannan fuskar kamar haka, kamar yadda kuke gani, welcome to aba coins kaza da kaza, ko sai ka danna wajen start game. Idan ka danna wajen start game zaka bashi dama ya bude, zaka jira shi ya bude. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ya bude, yana dan sacin ne. To idan ya bude ma, kai abin da zaka zo ka danna daidai, yauwa gashi nan daidai nan wajen, kawai kan wannan gold din inda aka sa gold din shi zaka zo ka dannawa. Kana dannawa coins ɗinka zaka ga suna karuwa. Abin da ake so zaka kai adadin 7,500 a rana. Zaka iya kai wannan in ka sa kanka 7,500 kullum. Kana da 7,500 zaka tara coins 400 ka samu damar cire kuɗin ka ba tare da matsala ba. So wannan shine hanyar da zaka yi kai mining din aba coins ka samu kuɗaɗen ka wanda ya kai kimanin 100,000. So kada ka manta, idan baka yi following dina ba kai following dina, idan baka subscribe ba kai subscribe domin samun muhimman bidiyo, sabon bidiyo na samun kuɗi irin wannan da settings akan waya. Idan kuma wani abu ya shige ma duhu dangane da wannan mining din